Shin ko ka san cewa kalolin soyayya sun bambanta kuma kowace mace da kalar soyayyarta? Akwai jan soyayya, akwai bakar soyayya, akwai farar soyayya, akwai kuma koren soyayya za mu ce. Domin sanin wannan kalolin soyayya da kuma wasu irin mata da suke gudanar da irin wannan soyayyaki, ku kasance da mu daga farkon bidiyo na har zuwa ƙarshen ta. Mun gode. Masu kallo barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon nan bayani da muka muku, kowace mace da kalar soyayyar da take gudanar da shi. Bari mu fara ba ku misali akan kore soyayya. Ita kore soyayya an fiye samu ne a kananan 'yan mata zamu ce daga shekara 10 zuwa shekara 15, 16. Su aka fiye samu da koren soyayya, domin idan muka lura a wannan lokacin soyayyar su tana jinjira ce, zamu ce karamar soyayya ce, bata girma ba, bata fara sanin, bata yi wayo ba da makamancin haka. To a daidai wannan lokacin, based on yadda ta haɗu da saurayi kuma based on yadda zai bata control din a soyayya, shi yasa so tare a wannan lokacin idan ta haɗu da soyayya dole ne wani lokacin zaka ji ba daɗi, kuma soyayya da su gaskiya yana da matukar wahala. Idan kuma kai iya renota har ta kai ga ta zo ta nuna, za ka iya gudanar da soyayya kuma za ka iya mata control kamar yadda ya kamata. Amma kuma idan ka kai ga ka kasa jurewa, ka kasa hakuri, to za ka yi ka zo ka rasa wannan soyayya. Idan dai kana bukatan ka ji daɗin soyayya, to ina mai baka shawara ka fara da koriyar soyayya, za ka ji daɗi sosai idan kai hakuri, domin gaskiya akwai wahala kam. Haka nan kuma idan aka ce wato ita farar soyayya, ita farar soyayya dai an fiye samu ne dogayen 'yan mata farara za mu ci, kuma masu manyan idanu, su aka fi samu da farar soyayya. Su ne idan kana soyayya da su a koda yaushe za ka shiga, ko kallon su kai ma za ka ji kawai kana cikin nishadi, kana cikin farin ciki, kana cikin jin daɗi da annashuwa. Haka nan kuma idan muka ce yelon ɗin soyayya, yelon ɗin soyayya kuma an fiye samu ne dangane da wannan irin 'yan mata masakaiciya, ana kiransu da wato ainihi su ba za a sa su a jerin kuntaye ba, ko ba za a sa su a jerin dogaye ba, suna nan dai masakaiciya. Sannan kuma su ba za a sa su a jerin farare ba, ko ba za a sa su a jerin bakake ba, za mu ce. To su aka fiye samu da wannan kore soyayya. Su kuma a duk lokacin da ka zo musu da zancen soyayya, ba lalle bane su iya baka amsa kai sai, ba za su ce maka suna so ba, za su ce maka ba sa so ba. Su suna nan ne kawai saka-sakiya. To su gaskiya so tari an fiye kiransu da kurmar soyayya. Ba lai bane ka iya samun ka tabbatar ana son ka 100%, ko kuma ka tabbatar ba a son ka 100%. Jan soyayya kuma an fiye samu ne ga wannan 'yan matan boko, waɗanda suka je boko, za mu ce da suka je jami'a high level. Musamman kuma ita jar soyayya tana fara tafiya ne daga yariyar ita ta kai shekara 20 zuwa 25, 30. To a daidai wannan lokacin idan ka fada soyayya da su, za ka samu wani abu da ya kamata a soyayyar, amma kuma ba lallai bane ka iya tafiyar da soyayyarta yadda ya kamata. Don misali kafin nan ka haɗu da ita, maybe ta yi soyayya 20, 30 ko 10 ko 15 ko makamancin haka. Ina ga zan dan takaita a nan, sai wani lokaci kuma insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Ga wanda su danna mana subscribe ba, da su taimaka danna mana subscribe don mu ci gaba da kawo musu wannan ilmumuka akan soyayya. Mun gode.